wallahi tallahi. Wai na boso ne. Wallahi ni ma ba san inda ba kwana biyu ga baya zuwa ma majalisar tamu. Ila tayi shi ne ka dai san halin shi. Wallahi ka sai na wallahi tallahi Allah. Kai dan halak yanzu mu maganar ka. Yanzu muke magana ka wallahi. Ya dan bakilan nan mana. Kamani ni fa kwadayi nake ji. Ni fa kwadayi nake ji. Kakkasha.